lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lafiya na wanka a nan a zaune? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sorry. Kada baka same ni ba ko? Kaga na je na ɗan samo mana abin da za mu ɗan jiƙa ne sai mu sha. Me ya faru? Ciki kuma? Ciki? Inna lillahi, zo mu je gida sai mu ga yadda za a yi. Ka ji taso? Taso sannu, tsallaka a hankali, ya haƙuri, ka ji? Sannu. Sannu, ka ji? Kula da maraya mutum wurin kwana a duba shi har abinci na ce a bashi sakon ambasado na Nerima na zo da zazza